Me ke faruwa a Ghana? Wata karuwa ta ce Amata Akwatin Gawa Kirar gaban maza. Ita dai wannan karuwa ta bar wasicin cewar in dai ta rasu da a mata sutura da abin da ta fi so, wato gaban maza. Turkashi, wannan shi ake kira Allah ɗaya gari banban. Muna roƙonka da idan wannan ne karanka na farko a wannan tashar da ka danna subscribe kuma ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.